To fa, mai sauraro kamar yadda kuka sani wannan fitaccen shirin fim mai suna Jamilun Jidda a yayin da ake kan ci gaba da jawo hankalin al'umma gaba daya kamar yadda dai a gaskiya ake nunawa a cikin shirin fim nan mai suna Jamilun Jidda yana matukan kayatar da al'umma sosai duba da idda kuma gaskiya yana matukan fadakarwa sosai. To mai sauraro menene kalan ra'oyinku a game da yanayin tuban da wannan fitaccen jarima ta yi wadda ake mata ikiramin da suna Fatima bayan ta musulunta kenan, daga bisani kuma yanayin hannun da ta fada ba daidai ba ya saka ta gaskiya ta ji ma za ta iya fita a yayin da ce kan nuni da cewa ita ta canza Fatima za ta dawo da suna Ruth. Sai dai kamar yadda dai gaskiya wannan fitaccen jarumi wadda ake kiransa da suna Jamilu a yayin da yake kan ci gaba da bayyana mata da cewa a lokacin da gaskiya kike nuni da cewa ni cikin jin kwaɗayin shigan musulunci saboda jin daɗin irin alherin da yake cikin musulunci da kuma kyautatawa, to amma me yasa baki yi tunani da wannan alherin ba kika manta kuma lokaci guda don wani ya miki kuskure abinda ba daidai ba kika zubar da wannan gaba daya kuma kika nuna da cewa zaki fita. To a gaskiya wannan maganar ya matukan girgiza Ruth duba dai da cewa dai duk da cewa tana amsa sunan Fatima dai daga baya ta koma Ruth inta. To mai sauraro dan Allah menene kalan naku ra'oyin, shin cewa abinda Fatima ta yi daidai ko kuma dai abinda Ruth ta yi bata kyautata ba? Shin dan Allah in dai hakan da ta yi daidai na neman komawarta duba da rashin agaji da kuma ba samu hannu mai kyau ba? Mai sauraro in dai hakan daidai ne zamu zo da ku bayyana mana kalan naku ra'oyin, kuma dan Allah in dai hakan ne kuskure ne zamu so da ku bayyana mana kalan naku ra'oyin a comment section namu gaba daya. To mai sauraro duba da yadda wannan fitaccen jarabta mai shadda yakan ci gaba da bawa dukkanin al'umma hakuri da cewa dukkan abin da suka yi ba daidai ba a cikin wannan shirin fim mai suna Jamilun Jidda, kamar yadda dai malamai suke cecekuce a kai suna matukan bada hakuri kuma su masu karban gyara ne a kodayaushe kuma da su yi kokari su ga sun gyaggyara wasu abubuwa da dama. To duba da hakan gaskiya ya matukan burge mutane a yayin da dai bai shaida yake nuni da cewa gaskiya sun karɓi kuskuren nasu. To mai sauraro idan dai wannan shine farkon ziyartar a wannan tashar na mai albarka, da mu so dan Allah da ku sa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Gode.